alƙawari za mu yi training na yadda mutum zai buɗe YouTube daga farko har ƙarshe, kuma duk abin da ya cancanta za mu yi a cikin wannan training ɗin da za mu yi. Amma sakamakon gaskiya idan za mu yi komai dalla-dalla, za mu yi bayanin komai yadda ya kamata a iya sanin da muke da shi. To gaskiya bidiyon ba zai yiwu a yi shi a bidiyo ɗaya ko biyu ba, dole za mu rarraba shi kashi-kashi, ƙila ya kai bidiyo 4 ko 5 haka nake tunani, ko kuma dai daga bidiyo 3 dai gaskiya dai ba zai tsaya a bidiyo 2 ba, saboda abubuwan suna da yawa, saboda ba komai bane za a maka wai a bidiyo ɗaya akan YouTube, saboda tsare-tsaren su suna da yawa, ba komai bane za a maka a bidiyo ɗaya a ce wai an maka bayanin komai, gaskiya ba zai yiwu ba. Duk da dai ko bidiyo 5 ɗin akai dai akwai abin da dai ba za a sa maka shi a ciki ba. To kafin mu fara dai abin da ya kamata ka sani shine za ka yi creating na email kuma shine Gmail yake Google Mail kenan, Yahoo Mail ko Hotmail da dai sauran mail ɗin gaskiya ba sa yi, saboda YouTube kamfanin Google ne. YouTube kamfani ne na Google, dole sai Gmail yake yi. To bayan ka yi creating na Gmail ɗinka, za ka zo ka shiga cikin YouTube ɗinka kamar haka. Wai kar ku na shiga YouTube, ba ta cikin YouTube ake buɗe account ba ma farko, kawai dai akwai abin da zan nuna ne. Okay? Yanzu direct ma dai ba za mu shiga cikin YouTube ba. So abin da za ka yi, za ka nemi browser. Gaskiya browser da tafi yin wannan abun ita ne me ake ce mata, Chrome browser. Wannan ita ne Chrome browser. Gaskiya ta fi yin wannan harkan ta daɗi. So za ka yi amfani da Chrome browser ne. To ya kasance dai kana da browser kowane, idan iPhone ne ya kasance kana da Safari browser. To yanzu abin da za ka sai ka shiga cikin Chrome ɗinka kamar haka. To za ku ga ina home page ne, so za ka iya yin searching a nan wajen ko kuma a nan, duka ɗaya ne. So zan zo in rubuta YouTube kamar haka, kawai ka rubuta YouTube. Okay, kana rubutawa kamar haka. Da na son in yi training, in yi bidiyon ne akan me ake ce ma abun a kwamfuta, to da yake ba kowa bane ke da kwamfuta, kuma abun zai ɗan iya rikitarwa. To kana zuwa ka rubuta YouTube kamar haka, sai ka shiga gashi na youtube.com. Wani lokaci in baka danna link ɗin daidai ba zai maida ka application na YouTube kenan. To shine kawai gara ka rubuta a nan a saman nan, kawai ka rubuta youtube.com. So sai ka rubuta, zai shiga da kai insha Allah. To kamar da kuke gani ya shiga da kai direct, shine amfanin rubutawa ta saman. Okay, so idan ka rubuta a nan gurin, to okay, bari ya gama refreshing. So a nan wajen ka tabbatar da wannan email ɗin naka da ka buɗe a nan wajen. Okay, a nan za ka tabbatar da wannan email ɗin da kake so ka buɗe channel ne da shi, sai ka yi haka. Idan ba shi bane sai ka danna a kan nan. Idan ka danna a nan zai kawo maka dukkan email ɗin da yake kan wayanka, sai ka zaɓi wanda za ka abun nan. So za ku ga akwai email da yawa kuma akwai channel da yawa akan nawa, so sai ka zaɓa. In kuma baka zaɓa nan ba, to duk da yadda ake ciki can gaba ka zaɓa. To abin da za ka yi na gaba shine za ka zo wannan ɗigo-ɗigon guda 3 gashi nan, so za ka danna, saboda sai ka mai da wayanka desktop view, duka features suna can. Sai ka danna a kai kamar haka, desktop view. Okay, to zai ɗan yi loading haka, zai mai da wayanka kamar size ɗin computer kenan. Okay, to yana mai da wayanka size ɗin computer, sai ka ƙara danna alaman wannan email ɗin naka. Ka ƙara danna alaman email ɗinka kamar haka. Okay, in ka danna alaman email ɗin naka, sai ka zo ka danna akan ga guri na inda aka sa your channel. Okay, bari in cire wannan. Gashi nan aka sa your channel, gashi nan. So sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, inda zai kawo ka shine wannan fuska. Na gaya ma in ba email ɗin bane dai, ko a gaba za ka iya canzawa. So sai ka danna akan nan customize channel. Okay, sai ka danna akan customize channel ɗin nan. To idan ka zo yanzu abin da za ka yi nan shine sai ka danna email ɗin nan, ka je ka tabbatar da email ɗin da kake so. Sai ka zo ka danna akan switch account ɗin nan. Idan ba wannan email ɗin bane, to ba shi bane, sai idan ka danna akan switch account za ka ga email ɗin. Wani lokacin ba za ka ga email ɗinka a nan ba direct gaskiya, sai ka zo ta YouTube. Idan ka zo ta YouTube a nan misali, idan email ɗin na nan, sai ka danna, sai ka zaɓi email ɗin da kake so. Misali yanzu kamar haka. Okay, bari ya ɗan wuce. Sabida a can gaskiya idan kana da email da yawa, to ba ka cika gani ba. Wani lokacin ma sai ka fitar da wani email daga cikin wayanka, sannan wani zai hau a can saman. Okay. Yauwa, to idan ya kawo ka a nan wajen, sai ka zo ka zaɓi email ɗin da kake so. Email ɗin da ka yi creating yanzu shi za ka zaɓa, sai ka danna kamar haka. To kana dannawa haka zai wuce da kai.
zai kawo ka nan. So abinda za ka yi na gaba shine za ka zo ka danna akan hoton dai still akan email ɗin, sai ka zo ka danna akan your channel. Gashi nan your channel ɗin nan za ka danna. Zai baka daman ka sa sunan channel ɗin da kake so. Okay, so kana zuwa a nan gurin gashi nan name sai kuma handle. Wannan handle ɗin sabon feature ne suka kawo, da babu shi. So sai ka danna akan sai ka danna akan wannan alƙalamin sai kai editing. So yanzu bari mu sa ma channel ɗin namu let's say buwa. Me ma ya kamata a sa ma sunan channel ɗin ne? Bari in sa mata Arewa magazine haka kawai. Bari in sa mata Arewa magazine. Yawwa, to kamar da na sa mata suna kawai Arewa magazine. Okay, so sai a nan kun ga sunan ya riga ya hau. Sai a nan okay, bari in sa a ɗin nan kawai, in ka haka zai fi kyau. Sai in yi saving. Okay, sai a nan kuma handle. Wannan handle ɗin sabon abu ne. Idan ka sa duka sunan da ka sa za ka ga sun baka kusan sunan inda akwai shi. Kun ga sun bani suna Arewa magazine. So shine sai ka danna ana idan kana son logo, amma mu ba ta nan za mu yi uploading ba. So kana dannawa haka, kana gama wannan sai ka zo ka danna akan create channel. Okay, so kana haka ka yi creating channel sai ka koma cikin wannan app ɗin naka. So anan sai ka duba sai ka duba za ka iya ganin shi a nan gurin. Sai ka danna akan switch account. Okay, idan ka danna akan switch account gashi a nan za ka iya ganin wannan channel ɗin in dai har ka tabbatar da ka yi. So mu yanzu ga channel ɗin da za mu yi amfani da ita nan. So idan ka zo nan gurin za ka ga a nan, bari in fito muku da abubuwan. Za ka ga wannan shine customize, wannan shine end gurin biyan kuɗi, copyright sai kuma subtitle, sai comment, sai analytics, sai kuma content ɗinka wannan bidiyoyin ka kenan, sai dashboard. So yanzu bari mu yi aiki a nan gurin customize channel. So sai mu dawo a nan, za ka ga gashi nan branding a nan wajen. Za ka ga gashi nan, za ka ga branding a nan. So gurin branding shine za ka yi uploading. A nan gurin gashi aka ce a nan ne za ka yi uploading ɗin logo ɗinka. Sai kuma a nan bana ɗin shine a can bayan logo da za ku ga wani channel ɗin da yawa da shi. Sai kuma a nan video watermark. So video watermark ɗin za ka iya saka wani ɗan alamar subscribe haka, wanda kana fara bidiyo zai fito a ƙasan bidiyon ka, ta yadda har bidiyo ya ƙara mutane suna ganin wannan ɗan alamar subscribe ɗin. Gashi nan extension ɗin da yake shiga daga BMP sai kuma JPEG. Su ne extension ɗin, kuma kar ya wuce MB ɗaya hoton. Okay, to bayan kai wannan sai ka zo basic. A nan basic za ka iya canza sunan channel ɗinka. Yanzu kamar nan da yake ba email ɗaya ba ne, a nan wajen zan saka wannan sunan Arewa magazine. Okay, so sai a nan ma zan sa wannan handle ɗin Arewa magazine. Sai shi handle dama duk wani abu na handle ba a me zan ce maka, ba a bada space. Duk wani abu na handle kun ga yayi ja. Okay, so idan dai abun nan ɗin yayi shikenan. Sai kuma a nan description, a nan ne za ka yi bayanin duk abin da channel ɗinka take koyarwa. Okay, so zan yi haka Arewa magazine channel ce. Okay, bari in ɗan zan yi haka sai in ce channel ce wadda take koyar da harkar YouTube. So kai dai ya danganta da rubutun da za ka yi. Okay, kun ga Arewa magazine is not available. Bari in sa Arewa magazine 22 saboda wancan mun bashi Arewa magazine. So kana yin haka sai ka zo a nan wajen. Kun ga ya samu good akwai kenan. So sai ka zo ka danna akan publish. To kana dannawa akan publish zai je ya yi saving. To amma yanzu ka buɗe channel, amma menene akwai wani abubuwan da ke faruwa. Ka buɗe channel ne amma baka gama gyarawa ba, kamar ka sai mota ne baka yi service ɗinta ba a haɗa maka ba. To kaga wannan motan tana nan amma ba za ta fara aiki ba. Yanzu a haka za ka yi uploading ɗin bidiyo, amma menene akwai yanayin bidiyon da ba za ka yi uploading ba, kuma akwai features da yawa da ba za ka yi ba. Dole sai ka yi verify na wannan channel ɗin naka. So kuma kun ga bidiyon yayi tsawo, yanzu dole zan ɗan raba bidiyon ta yadda a bidiyo na gaba zan yi bayanin komai. Akwai uploading ba a YouTube ake ba, a nan gurin ake, a wannan YouTube studio na browser. Da yawan mutane muna kuskure, wasu za ka ga sun je sun yi uploading ɗin bidiyo a wannan YouTube ɗin, to kuma ba a nan ake yi ba gaskiya.
da yawa zaka ga mutane sun je suna uploading bidiyo a wannan, ba wannan ake ba, saboda a nan ba zai baka daman ka sa tax da location da sauran abubuwa ba. So yanzu a bidiyon mu na gaba zan nuna yadda zaka yi verify na channel ɗinka, ka saka tagin, ka saita komai da komai duk abin da ya kamata. Na gode, a bidiyo na gaba za mu yi bayani. Kar ka manta dai